gaskiya wasu mutane kuna bani mamaki me hankali ne zai wannan abun gaskiya baka kyauta ba wallahi baka kyauta ba kuma wallahi sai an yi kira na gaggawa na meeting akan ka ka shiga cikin ɗakin majinyaci bai san in bata san yarinya nan bata san inda kanta yake ba tana fama da laruran da Allah ya daura mata ka je ka dauko hoto ka zo ka nuna wa duniya halin da take ciki a ce maka me ka samu me in Allah ya yarda duk abin da kake nema ba za ka same shi ba wallahi alazim duk abin da aka ne kake nema in dai akan followers ne ba za ka same shi ba kuma wallahi sai mun dauki mummunan mataki akan ka ai mun gane ka ka shiga ka dauke ta a hoto tana cikin wani hali bata san inda take ba eh madadin a mata addu'a ubangiji Allah ya ka mata dauki ya fitar da daga cikin wannan azaba da take fama sai ka je ka dauki hoto ka zo ka nuna duniya wa za ka burge me za ka samu wannan social media da kuke gani fa sai fa mun kiyaye mun yi a hankali tai accident dan ta ya rasu bata san inda kanta yake ba kanin mijinta ya mutu bata san inda take ba kawai ka je ka dauki hoton ta dan ka zo ka abika ko aka tara followers ko kuma ka tara viewers shikenan ba ta ita kake ba ta abun duniya kake wallahi azim ba za ka samu abin da kake nema ba kuma duk shekarun ka wallahi sai an hukunta ka wannan rashin hankali ne dabbanci ne da rashin tunani da girman ka da wayan ka da hankalin ka ba ka da imani ne ka zo kai posting din wannan abu haka a duniya babu wanda yafi karfin kaddara babu kuma wanda yafi karfin larura Allah ya daura masa ba wanda yafi karfin haka hanni mai magana babu wanda yafi karfin kaddarar ubangiji madadin a mata addu'a Allah ya bata lafiya Allah ka mata dauki Allah ubangiji ya jikan danta Allah ya jikan kanin mijinta madadin ai haka sai kai je ka dauko hoton ta bata san inda kanta yake baka zo kai posting wallahi sai na dauki mummunan mataki akan ka wallahi wallahi daga kanta ba za ka kara ba wannan ai tozarci ne in iyayenka akai wa haka ko mahaifiyarka ko kanwarka akai wa haka zaka ji dadi wai me muke nema ne a duniya a social media nan shi yasa a social media zaka kare kuma babu abin da zaka samu yanzu kai ka je ka dauki wannan an hana shiga gurin Maryam an hana shiga gunta sai da ka bari yar uwarta ta shiga ka zo ka shiga ka je kai snapping hoton ta ka kawo duniya dan ka burge wawa zaka burge ta kiki azzalimi mugu kawai wannan irin rashin hankali ne mara mutunci mara tunani mara lissafi shekarun banza kai wallahi alazim tun da halinka wallahi